kusan lallaba ake zan ba an gudu amarya naira miliyan ɗaya zan tura ta kuma yanzu insha Allah. gashi nan zai sa in yi sa zan daga wayar kowa ya gara sindin zan daga kowa ya gara sindin One, two, go. Ɗan yara. Malam Kabiru. To gashi nan. miliyan da za ta shiga tsakanin manyan producers suna Abdul Ahmad mai kwashewa wato mai manyan mata yanzu kuma ga mai Jamilin Jidda gidan sarauta babban producer ya ba da naira miliyan 1 miliyan 2 Moni Gombe ta ba da naira 500,000 Sakwani ya ba da 500,000 Umar Yiki ya ba da 500,000 Kuje lissafi ne don Allah na gaya muku yau ne don Allah duk wanda zai wa an gora na yau ne za ka yi masa rana. Naira miliyan 1